alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Sabi dan Fullo, and in Allah yadda yau za mu dan tattauna wasu batutuwa masu muhimmanci, ko kuma in ce shawarwari ne nake da shi ga 'yan uwana 'yan arewa Hausawa masu sha'awar shiga harkar blockchain da kuma cryptocurrency, kuma su ɗauke shi a matsayin sana'a ko kuma hanyar samun abinci. Kamar yadda muka sani a rayuwa, kamar yadda muka yi bayani kwanaki a wani ajinmu da muka yi a Bitcoin Academy, mun yi bayanin cewa ita rayuwa da abin da kake so ka yi kuma ka cimma nasara, so abu mafi muhimmanci a ciki shine bayan ka yi making decision ka yi za ka yi wannan abun, so abu na farko da za ka fara ko ka sai akan shi shine neman ilimi, wato ka san wannan abun da za ka yi menene shi kanshi, sannan kuma ya za a yi ka yi shi sama da yadda sauran mutane suke yin shi, domin duk abin da za ka yi ka zama extraordinary ko kuma ka zamanto ka ci nasara kuma har ka ɗaukaka a cikin shi, to dole ya zamanto kana da ilimin shi. So ɗaya daga cikin shawarwarin da zan bada, ko kuma shawara mafi muhimmanci da zan ba 'yan uwana 'yan arewa masu son shiga harkar blockchain da kuma harkar cryptocurrency, to shine lalle mutum ya tsaya ya nemi ilimin harkar. Domin idan baka ɗaimi ilimin harkar ba, kawai ka ɗauka cewa duk abin da aka ce blockchain ko harkar cryptocurrency kawai kana tunanin trading ne, ok, kana jiran sai wani ya zo ya ɗauka signal ya baka, kawai aka baka signal baka san me zaka siya ba, baka san wani project bane, baka san me use case nashi ba, baka ma san menene shi ba, kawai ka ɗauki kuɗin ka je ka zuba, in an samu riba oho, in kuma an faɗi ka zo ka fi kowa complain. Wannan da kai da wanda yake caca kusan duk tafiyan ku ɗaya. So yana da kyau sosai da sosai mutum ya mai da hankali kafin a ce ka fara zuba kuɗinka domin ne yin wani transaction ko kuma yin investment a harkar da ta danganci cryptocurrency. Dole ka nutsu tukunna, ka ajiye kuɗinka, ka yi karatu, ka gane harkar sosai da sosai, domin yin karatun shine zai baka damar ka gane ma cewa fa ita harkar nan ma ba wai dole lalle sai ka saka kuɗi zaka iya yin ta ba, ko da baka da kokandala baka da kuɗi zaka iya yin ta. Sannan abu na biyu shine ya zamanto kana da haƙuri. Haƙuri shine mabuɗin cimma nasara a kowane abu. Ko da ita harkan karatun da na ce mutum ya yi, lallai idan mutum ba shi da haƙuri, to zai ga kullum yana yin kamar abu ɗaya kake yi. A'a, ita a harkar ilimi kullum za ka kamar kana karanta abu ɗaya, amma ko da fefa guda ɗaya ce da take ɗauke da wani rubutu, a ce kullum wannan takardar za ka dinga karanta ta, to idan da za ka nutsu ka tsaya ka fahimci abin, za ka ga cewa duk sanda ka ɗauko wannan takardar za ka karanta ta sai ka fahimci wani abu sabo. Kamar misali da ka karanta jiya, yau ka ɗauko ta ka ƙara karanta, za ka ga cewa akwai abin da ko dai ka tsallake shi ko kuma ba ka fahimce shi daidai ba a jiya, amma yau saboda ka ƙara karanta ta za ka ƙara samun gogewa da kuma samun wani sabon ilimi a cikin wannan paper. So yana da matukar muhimmanci sosai da sosai mutum ya yi haƙuri, sannan ya yi juriya sosai da sosai, domin harka ce da ba ta buƙatar gaggawa. Sannan gaskiya mutanen da suke da gaggawa da zazzoɗi da zafin rai, to za ga ba sa samun irin nasarar da suke tunani in sun shiga harkar blockchain da harkar cryptocurrency suna shiga. Sannan bayan ka samu ilimin, shi ilimi a cikin wannan harka ce ta technology kullum ƙara evolving yake yi, wato kullum ƙara bunƙasa yake yi, kullum sababbin abubuwa ake fito da shi. Karka ce wai saboda ka san me what is blockchain, ka san menene cryptocurrency, shikenan ka ce to sadaqallahul azim, ni daga yau na gama karatu, na yi digiri, na dingire, ai kawai yanzu abin da ya rage shine kawai in je in yi ta trading. A'a, ko da ka yi ilimin, kullum sai ka dinga updating ilimin naka, kullum kana ƙara sanin wani sababbin abubuwa ne suka shigo, wani sabon ilimi ne ya shigo gari. Dole ya zamanto kullum kana ƙoƙari kana updating kanka. Sannan ga wanda suke son su shiga su samu misali aiki a ita wannan harka, wannan lokacin da ake ciki yanzu, wato lokacin da mafi yawanci kudaden ko farashi na coins da project suka faɗi, to wannan shine cikakken lokacin da mutum ya kamata ya tsaya ya gina kansa ta bangaren ilimi. Idan ka gina kanka, ka saita kanka, kai positioning kanka, to very soon za a zo
kasuwa tana fara saisaita, za a fara samun ayyuka sosai da sosai. Sannan in trading ne ma za ka yi lokacin da kasuwa ta dawo daidai, to a yanzu kafin lokacin da kasuwa ta dawo hayyacinta, lokacin ka tara ilimin trading. Idan wani skill ne da kai, misali ka iya programming, yanzu sai ka zo ka ƙara bunƙasa iliminka na programming, yadda tun da nan gaba duk lokacin da aka ce kasuwa ta dawo ta koma hayyacinta, za a fara buƙatar masu skills kala-kala. Saboda haka yanzu lokaci ne da mutum ya kamata yi upgrading skills ɗin shi. Lokaci ne da mutum ya kamata yi upgrading skills ɗin shi sosai da sosai. Sannan kamar shawara ta ƙarshe da zan iya cewa shine mutum kar ka je ka don kofe kanka ka ce kai kaɗai za ka zauna. A'a, ita hakan cryptocurrency gaskiya ba a yin ta in isolation. Ka ware kanka kai kaɗai ka ce kai kaɗai za ka zauna a ɗaki, ko kai kaɗai za ka dinga yi, ba za ka dinga socializing. Dole sai ka yi socializing da mutane, dole sai ka nemi mutane masu irin tunaninka. Kamar yadda 'yan kasuwa za ka ga yawanci idan misali mutum yana sai da atamfofi ko yana sai da wani abu na yau da kullum, to za ka ga abokan shi yawanci masu irin wannan sana'an ne. So yana da kyau mutum ya zamanto yana tare da communities da suke da idea irin nashi, ko kuma na community na mutane da suke irin wannan harkar da nashi. Sannan abu na gaba, idan aka ce harka ta blockchain da cryptocurrency, yawanci mutanenmu kawai a tunaninsu shine kawai iya trading ne kadai. Gaskiya cryptocurrency da harkar blockchain ta fi karfin trading kawai. Akwai opportunities kala-kala wanda in Allah yadda a wannan channel din za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. In Allah yadda a hankali mu dinga bayanai a kansu. Idan muka ɗauko misali, za mu yi bayani akan airdrop, to za mu ɗauko duk wani ilimi da aƙalla mutum yake so ya sani a matsayin basic na ya zai samu airdrop, ya zai tace airdrop ɗin har ya gane. To haka za mu dinga ɗaukan skills ɗaya bayan ɗaya muna bayanin su. So idan mutum yana so ya zamanto updated, sannan ya zamanto kullum yana bunƙasa ilimin shi, zai iya bibiyar wannan channel ɗin domin samun shawarwari da kuma wasu ilimin in Allah yadda, tun da channel ce da ba iya ni kaɗai zan dinga posting akai ba, ina da mutane da za mu dinga yin aiki tare da su da suke da ilimin a fannoni daban-daban na harkan blockchain. Kamar akwai mutanenmu a cikin Bitcover crew, kamar irin su Bilal, su Oga Muhammad Sardauna, su Muhammad M Sagir, dukansu mutane ne da suke da exposure akan harkan blockchain da kuma harkan cryptocurrency. Insha Allah za mu dinga collaborating da su domin ilimantar da 'yan uwanmu, domin su ci gajiyar wannan abu. So ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi da lokacin ku da ka bamu. Ga wanda yake sabon zuwa wannan channel din, kar ka manta kai subscribing, sannan ka danna mana liking, domin hakan zai ƙara bamu ƙwarin gwiwa mu ƙara kawo muku contents masu matuƙar muhimmanci da kuma ma'ana da za su inganta ita wannan sana'a tamu. Insha Allah, Allah ya sanya mana albarka gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.